rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka yi bayani a baya, yau ma za mu ɗaura daga inda muka tsaya a taƙaitaccen tarihin Malam Bahaushe. Akwai abubuwan da wani babban malaminmu, mashahurin malami a nazarin kimiyya da fasahar harshen Hausa, ya ayyana wasu tubala guda huɗu na cika-cikan asalin Malam Bahaushe, wanda ba kowa ba ne face Farfesa Bunza. Ya kawo wasu tubala guda huɗu na tabbatar da cewa idan mutum ya cika waɗannan tubalan, ya cika asalin Malam Bahaushe. Na farko, ya ce dole mutum ya kasance mahaifinsa Bahaushe ne. Sannan na biyu, mutum ne wanda shi ma karan kansa ya yarda cewa shi ɗin shi Bahaushe ne. Sannan na uku, dole ya kasance mutum ne wanda yake farin ciki da ɗaukakar ƙabilar Hausawa. Na huɗu, mutum ne wanda baya alakanta kansa da wata ƙabila face ƙabilar Hausawa. Wannan shi ne cika-cikan asalin da Farfesa Bunza ya ayyana guda huɗu na